ke gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da kaddara ta raba ni da kama. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi. Wayo zuciyata, baba zuciyata tana min ciwo. Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba. Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba. Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwa ba tun da na rasa Farida ne. Kamal gare-gare tsara labari Abba Harara mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur jagoran shiri Shafi'u Yalo mataimakin mai bada umarni Haruna Talla mai fata sardaunan matasa shiryawa Ashiru Adamu Small daukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.